Tofah daga Fadin Gaskiya sai ka dawo makiyin mutane. Sani Sadiq ya yi bayani kuma ya yi jawabi game da halin da 'yan arewa suke ciki, yadda ake sace mutane a Zamfara da yadda ake kakkashe mutane. Sai dai jawabinsa ya jawo cece-kuce a kafar sada zumunta. To wannan ita ce gaskiyar. Babu abin da za ka yi ka ɓata lokacinka da energy ɗinka sama da ka ce kai ɗan arewa kake so ka wa gwagwarmaya. Ya fi maka alheri idan kana da wani abu mai amfani, ka yi amfani da lokacinka wajen abin da zai amfane ka kuma ya fishe ka. A lokacin da kake wa ɗan arewacin Najeriya gwagwarmaya, a daidai lokacin yake neman wata gaba da zai maka dariya. Idan da za ka faɗi wani abu a yunƙurinka na yi musu gwagwarmayar, hukuma ta kama ka ta riƙe, a lokacin za su maka dariya su ce Allah ƙara. Gwagwarmayar da kawa ɗan arewa ta shekara 10 ko ta shekara 5 ko ta shekara 4 bai hana ya watsa maka ƙasa a ido a lokacin da aka zo akwatin zaɓe ya karɓi naira 3,000 da taliya leda 2 ya zaɓi waɗanda kake nema masa 'yanci a hannunsu. A lokacin nan da muke ciki za ka ga da yawan talakawa musamman 'yan arewan nan an fusata. Wanda duk ya zo ya yi magana ya tallata wannan gwamnati da ake shan wahala a hannunta, za ka ga sun fusata sun yo kansa. Amma wannan wallahi bai hana ranar zaɓe su karɓi 5,000 da kwalin taliya su ƙara kaɗa ƙuri'a su ga wannan gwamnati ɗin. Saboda haka ɓata lokaci ne wai ka ce wai kai dole sai ka nema wa ɗan arewacin Najeriya 'yanci. Wanda bai fahimci 'yancinsa ba ka fara barinsa ya fahimci 'yancinsa ya san kansa tukunna. Cikin azumin nan fa wata 'yar fim take raba shinkafa. Waɗansu suka zo ƙofar gidanta suka yi cincirindo suna yin bidiyo a social media suna maganganu, wasu sun zo su karɓi haƙƙinsu. Gashi nan kowa ya gani. To ire-iren waɗannan mutane su suka fi kowa yawa a arewacin Najeriya. Wanda laifin da gwamnati ta musu na shekara 4, kwanon shinkafa kwano 8 ya shafe wannan laifin, sun manta da halin da suke ciki. Gani suke in ba su karɓi wannan abin da aka ba su ba, kamar rayuwarsu ta ƙare ta katse. Ba wanda zai iya haƙuri da buƙatar lokaci guda da wata 10,000 ko wani ɗan kwanukan shinkafa ko wata taliya. Ba wanda zai iya kawar da kansa ya yi abin da ya dace, gani yake ai in bai karɓi wannan ba ya tafka asara duniya da lahira. To matuƙar shinkafa da taliya da ɗan canjin da bai taka kara ya karya bai daina yi wa talakan arewacin Najeriya kwarjini ba, ina tabbatar muku da cewa har yanzu da gyara. Kuma gwagwarmaya in ka shekara 1000 kana yin ta, sai dai kai ta amfane ka ta wata hanyar daban. Amma dai shi wanda kake wa gwagwarmayar ba zai taɓa fahimtar kana yi bane don ci gabansa, don alherinsa, kuma ba zai karkata ya bi maganganun da kake yi ba, sai dai su ƙare a iya comment section. Saboda haka ni ina ganin cewa a kyale kowa. Ai har yanzu akwai wanda suka shiga hankalinsu kuma akwai wanda ba su shiga hankalinsu ba. Ka kyale kowa, karkawa kowa gwagwarmaya. Wanda yake ganin ya dace ya ƙara ɗaukan hannunsa ya kai ya je ya zaɓi waɗanda suke ba su ne alheri ga al'umma ba, yayi ga wajen nan. Akwai gabar da ko ca aka yi ka fita wajen zaɓen wallahi baka isa ka je ka yi ba. Allah ta'ala ya sa mu dace mana maganin wannan musiba.